A wannan bidiyo da za ku ga Samha Inuwa yayin da ta je kasan Egypt siyayya sari a shagonta wato Samha Collection. Sannan a wannan bidiyon still za ku ga Sadiya Haruna da oganta. Karo na farko da muka ga oga. Sha kallo lafiya. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna alamun kararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci da muka sauke ta. Nace ba a yi macen da za ta iya haɗa takarar soyayya da ke bane. Allah. Saboda ga shigar to mutane suna mamaki a cikin rabuwa shekara 10 ga nan nayi aure ɗaya har guda 3 kai kuma baka yi ko ɗaya ba me sirrin. Saboda na tsaya jiran first lady dina ne. Oh, all this while where they marry, I think say I don't get husband, I will start my new life. So you date there, they get for me. Ina jira abu na je dawo. Dan na san na rike Allah kuma na rike gaskiya. To dole Allah ya dawo min da abin da ya dace da rayuwa. Ai wani waka aka ce rike ta gangam to ni hankali ba na shiga uku bari jama'a yau fa gomar ta oga ce, oga mai daraja mai capacity mana anything for you my darling. Sauran awa ɗaya a sha ruwa. You're welcome. Wannan goman taka ce, ka yi komai ba komai. Ta annabi na saurin nan me ne wai? Mata yau azumi fa muna na goma. Yau goman na oga ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau goman na oga ne. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san me wata ta gaya ma comment section? A'a bi ta ce. Wai da ke da zaman uwar gida har abadin abada. Ta gaya miki wannan magana. Kuna sai da nake ce muku uwar gida a gidan oga, do you think I'm joking? To yanzu kin sa wani abu? Me ne abin da aka tare da wada mai gidan? A ga nan abba. Shayi mu ne irin na yan Maiduguri. Ta. Nan ruwa ne. Ta. Amma nan zamzam ne a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi. Nan gurin kuma wayan kunun madara. A ciki. Wannan kuma kunin shinkafa. To ni sai ga yanki ke niki dan budan ko ɗaya ne in gane ma. Abu zan zo aje kula. Ada haka ai. Allah are. To wannan ya gani. wallahi sai na wallahi sai na tabbata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma jollof rice. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ni ban na haka ma. Ban haka ba na yadda. Wallahi na yadda. Wannan kuma salad ne. Wallahi na yadda. Kina ban labari to ce me? Wai ni da zama uwar gida har abadin abada. Sun zace ina cewa uwar gida a gidan oga and they think I'm joking. Sai da kika tabbatar musu kenan yanzu. Hankalinki ya kwanta. I'm so proud of you. Inna lillahi wa inna ilaihi. Amma ni dai ga shawara da kuma roƙo. Dan Allah dan Annabi ki dina haska oga. To ni abba auren content ne? Auren content ne? Kar ka manta fa, miji na soja ne. Haka ne. Ba a gurin aikin sa ma zan iya ba su matsala. Gaskiya ne wallahi. Ai ba auren content ne. Allah haka ne wallahi. To yanzu kan lukuta Fati ku tattare ku koma kasa. Wallahi. Ta Annabi. Ni fa mamaki kike ban Allah. Irin yanda zan ga abubuwan kike ba ruwanki ba kya matsawa ba kya wani takurawa ko ki dinga irin bin irin mutane ki dinga shishigi sai an san kowa wai ni me sirrin wannan abin ne dan Allah. Ai bari ga maka abani da kallo nan. I so much believe in Allah. Wai kai ka manta abin da Ubangiji yana faɗa a cikin suratul Ali Imran ne? Ta Annabi me ce?
dukkan alkhairi fa yana hannunsa. La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Gaskiya babu. Ka manta abin da ya kara cewa a gaba. Me ce a gaban? Ya ce wa innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ƙara lafiya jazu. A gaskiya ni ma an ban tawhidi. na rantse da Allah a ƙara mun tawhidi ta annabi. Allah ƙara lafiya.